da tambayoyi waɗanda muka samu. Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin zama da mata wadda take yada hotunanta a cikin social media platform kamar su WhatsApp, TikTok, Instagram, Facebook da dai sauransu? Sannan ya halatta ka aure budurwa mai yin haka? To zan takaita ba da amsar wannan tambayar, domin cikin karatunmu gaba kaɗan akwai abin da zai zo mai kama da wannan. Amsar ita ce, mace wadda take yada barna a cikin waɗannan social media platforms, babu shakka in dai baka aure ta ba, haram ne ka aure ta. In kuma ka aure ta to ka saki ta. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zancina bane. Muna da hadisi a silsilatul ahadisi sahiha, annabi ya karantar da ka saki ta dole. Kana son ta ko baka son ta, dole ka saki ta, haka annabi ya karantar. Amma karatunmu zai zo, za mu yi basdi, za mu buɗe hujjojin insha Allah ta'ala. To kusan dai wannan ita ce tambayar da muka fara samu a wannan shekarar. To a shekarar da ta gabata muna cikin tafsirin aya ta 168 a suratul Baqara, wadda insha Allah ta'ala Mala Abdul Qayyum zai sake karanta muna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.